dakata malam, wannan wani irin magana ce kake min? Ke ni fita da ke haƙuri, dan sarki Ali Nuhu ma ya riga da ya bani auren ki. Ko ba haka bane sarki? Sarki ni kamara? Ni kamara? To akan me? Sarki ina kwana? Lafiya lau. Ya gida ya aiki ya kuma harkoki? Alhamdulillah. To ni fa sharri nake so na ma akani ne. Akan me? Haka kawai naji ina so na ma sharri. Wallahi zan nuna maka danyen kaina. Oho, duk abin da zaka yi sai dai ka yi. Ni dai sai na ma sharri. Ka taɓo tashin hankali. Kamar iya na taɓo tashin hankali. Abin da ya rage na cikin rayuwarka, wallahi sai na lalata mai. Ko dai ni na lalata ma ba? Ba ka da rigima da zaka iya yin haka. Shikenan to na haƙura zan kyale ka. Shi ya fi ma sauki. Malama na dawo kanki. A kwantar da hankalinki, ba maganar tashin hankali bane. Ina jin ka. To dama wata magana ce mai muhimmanci, mai kuma rikitarwa, aka ce na faɗa miki. Dama wani bawan Allah ne ya kamu da sanki, amma ya kasa zuwa ya faɗa miki har ta kai ga kin yi aure. Shine yanzu ya zo domin ya jaddada bukatarsa a gare ki. Waye wannan? To ba wani bane, ni ne. Kai ne? Kwarai kuwa ni ne. Fita. Kamayya. Ka fita. A gaskiya ni ba zan fita ba wallahi. Fita ne ce. Idan da wanda ya isa ya sani na fita Allah ya tsina. Wallahi sai ka fita. Wallahi ba zan fita ba. Sai in gaggaura miki mari yanzu nan. Yau malama na rawo kanki. Shin kin amince da soyayya ta? Dakata malam, wannan wani irin magana ce kake min? Ke ni fita da ke haƙuri, dan sarki Ali Nuhu ma ya riga da ya bani auren ki. Ko ba haka bane sarki? Sarki ni kamara? Ni kamara? To akan me? Sakar da ta fita daga bakin. God have mercy upon us.